Alhamdulillah mun gode ma Allah da ya nuna mana wannan rana ta Juma'a wanda ta yi daidai da 17 ga watan Ramadan. Mun gode ma Allah kamar yadda muka ga safiyar wannan rana lafiya, Ubangiji ya sa mu ga yammacinta lafiya. Allah kuma ya karɓi ibadunmu ya yafe mana dukkanin zunubanmu. Azumi dai na ta ja baya, azumi na ta ƙarewa. Wannan dama ce a gare mu na sai mun ƙara huɓɓasa, mun ƙara dagewa wajen bautata ma Ubangijinmu. Ku sani wannan dama ce da Allah ya bamu, wanda duk yake raye yake kuma da lafiya, to dama ce a gare shi wanda Allah ya ba shi, wanda zai iya yin amfani da ita wajen ganin ya ƙara ƙaimi wajen bauta ma Ubangijinsa. Allah kuma ka ba mu ikon bautata maka, Allah ka ba mu ikon bauta maka, Allah kuma ka yafe mana zunubanmu, Allah ka ƙara shirya mu, Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya da kuma duk duniya. Allah ka zaunar da ko ina lafiya. Alfarman bijayar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.